Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ah, Kuna tare da ni insha Allah a cikin wata magana muhimmanci. Ganin cewa lokaci ne ya shigo yanzu lokacin damana. Akwai curo wuta da yawa da take bullowa sakamakon sauro da yake bishirowa a cikin daidai wannan lokaci na damana. Zai tsokaci kaɗan a kai insha Allah. Insha Allah a cikin wannan lokaci na damana wani bai a samun asibitoci suna cika sosai ko na birni ko na ƙauye. To shi harka na kiwon lafiya, lalle mara lafiya ɗan milati yana da haƙƙi kuma likita shi ma yana da haƙƙi. Akan wannan zan yi bayani saboda wa'annan ababe guda biyu suna haifar da matsaloli da yawa sosai a cikin al'umma insha Allah. Ya kamata kai mara lafiya ka san haƙƙinka, ka san kuma haƙƙin likita kamar yadda likita shi ya san haƙƙin shi ya san haƙƙin mara lafiya. Sai dai daga cikin mu likitoci da yawa ba su kiyaye nasu haƙƙi kuma ba su kiyaye na mara lafiya. Kamar su ma haka mara lafiya da yawa daga cikinsu ba su kiyaye haƙƙinsu, ba su kiyaye na likitoci. Ko da yake su ta ɓangaren su da yawa ba su san haƙƙin ba, amma ta ɓangaren likitoci sai wanda ya ƙi ba wanda ba a karantar da shi haƙƙi. Yana daga cikin ina ga abu na biyu ko na uku wanda ake karantarwa wajen harkar likitanci insha Allah, haƙƙinka da kuma haƙƙin wanda ya zo wajenka. Na daga cikin haƙƙin mara lafiya idan ya zo likita, ka girmama shi, ka tarbe shi a matsayinka na likita. Wannan shi zai sa ya yarda da kai ɗari bisa ɗari. Wanda a koyarwa ake ce mana duk ɗan milatin da ya zo wajenka mara lafiya ka tarbe shi ka girmama shi, zai ji kashi 50 na 100 ya samu lafiya. Sauran cikawa ɗaya za ka yi da magani. To shi kuma mara lafiya ya kamata shi ma ya girmama likita, ya san lokacin da zai zo ma likita. Akwai rashin lafiyan da bai faruwa kai tsaye idan in ba saran wani abu ko cizon wani abu ba. Amma in rashin lafiya ne wannan na zazzaɓi ko sauran haka, akwai lokacin da yake farawa kuma akwai lokutan da ya kamata a ce an zo asibiti. Wannan haƙoƙi ne wanda ya kamata idan baka zo ba shi ma likita yana ɗan samun kanshi a cikin wani yanayi. Cizon sauro yana ɗaya daga cikin ciwukan da suke kashe mutane fiye da ciwon sida. Cizon sauro yana ɗaya daga cikin ciwukan da yake kashe mutane fiye da ciwon sida. A cikin kowane ciwo kuma akan ce rigakafi ya fi magani. Rigakafin cizon sauro shine na farko tsabtace muhalli. Kamar cikin gida in akwai yawan taki da sauransu da haki da ake zuba bisashi. Idan aka zuba bisashi suka ci haki ya kamata sauran a kwashe a zubda. Wannan abubuwa yana jayo sauro sosai. Da hakukuwa da suke tsirowa a cikin gida haka in akwai su ya kamata a zanci cirewa. Su suke jawo sauro sosai. Ɗaya daga cikin rigakafi tsabtace muhalli. Na biyu, kwana a cikin gidan sauro. Yanzu gidan sauro ya kai lokacin da ba ta yiwuwa duk gida ka zo sai ka iske gidan sauro 2 ko 3. Sai dai mutane muna yagawa muna ɗaura itace da sauransu amma dai akwai shi. Shine rigakafi na biyu. Rigakafi na uku wanda shine na ƙarshe, da ka ji yanayin jikinka ya canza, ka ji kana yawan ciwon kai ko kuma zahin jiki ko kuma yadda kake cin abinci yanzu ba ka jin daɗin abinci, yanayin jikinka ya canza, to sai ka zabura ka je asibiti. Kar ka jira sai ka kwanta ka yi shagab tukunna sannan ka je asibiti. Wannan shine ɓangare na uku. Wajen yara yara ya kamata a kula da su saboda yaro ya kamata a ce ka san yanayin jikin yaronka. Kaga lokacin da yana wasa da kaga yana cikin wasa ya zo ya kwanta to bai da lafiya ne sai ka zabura da shi. Ba sai yaro ya je ya kwanta ya fara zabura yana kunfar baki ba a fara cewa mabugi ne. Duk sauro ne ke sa wannan abu. Ina ya kamata da kaga yanayin yaronka ya canza ka zabura ka je da shi asibiti. Zai ma sauƙi kuma zai ma likitoci sauƙi su ma. Kuma mutanen gari, kowane gari ya kamata a ce mutanen gari su kula da likitansu fiye da likitocin da suke aiki a cikin likitocin. Saboda likitoci su zauwa suke yi ana gudda su wuce su bakku da likitanku. To ya kamata a ce kowane gari mutanen garin
kula da likitansu fiye da likitocin da ake kawo musu suna aiki a likitan. Wannan abu ne mai muhimmanci ƙwarai a ce kamar tsaftace muhalli. In ma cikin likitan ciki akwai abubuwan da ba su da kyau a ce a taru a wanke a tsaftace da kyau. Wannan ya kamata a ce mutanen gari su kula da likitansu fiye da likitocin da suke zauwa suna aiki a cikin abun nan. Ina ga insha Allah daga nan zan tsaya saboda kar bidiyon yayi tsawo sosai. Daga baya zan dawo da waƴansu maganganu kamar su haƙƙi da nayi magana akan abu ne mai muhimmanci ya kamata a ce kowa ya san haƙƙin shi tsakanin likita da mara lafiya insha Allah. Assalamu alaikum. Daga nan zan bar ku sai wani lokaci kuma insha Allah in mun sake haɗuwa.